Mutane da yawa na amfani da application ɗin GB WhatsApp ne domin wasu tsaruka da yake da su, wato features wanda WhatsApp na ainihi ba shi da su. To amma kuma akwai illoli da ke tattare da GB WhatsApp, don mafi yawan waɗanda suke cewa an musu hacking ko kuma banning na account ɗinsu na WhatsApp, in ka bincika za ka ga suna amfani da GB WhatsApp ne. To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Lecturer, wanda a wannan rana na zo domin bayani akan GB WhatsApp. Da yawa mutane suna amfani da manhajar GB WhatsApp ne saboda wasu tsaruka da aka saka masu jan hankali da ƙawa wanda WhatsApp na ainihi ba shi da su. Misali, GB WhatsApp yana adana hoto, wato saving ko kuma bidiyo daga status, sannan kuma yana kwafi ɗin rubutu daga status na mutane kai tsaye, ko kuma ɓoye alamar karantawa ko karɓar saƙo. Baya ga haka, yana nuna alamar in mutum yana online, sannan yana tura fayil mai nauyi. Baya ga haka, yana ɓoye group da kuma chat. Sannan GB WhatsApp yana ba da damar rubuta sunan group da harafai masu yawa, kusan sama da harafai 35. Har ila yau, GB WhatsApp yana ba da damar forwarding ɗin messages zuwa ga sama da mutane 5 ko groups a lokaci ɗaya. Sannan yana ba da dama wajen amfani da font style, wato yanayin rubutu kala-kala yadda mutum yake so. To, GB WhatsApp dai kamar yadda na faɗa yana da features da yawa waɗanda ainihin WhatsApp ba shi da su. Amma duk mai amfani da GB WhatsApp ya kamata ya san cewa ba wai sahihin WhatsApp ba ne, mods ne kawai. Waɗanda suka tsara sun tsara shi ne yadda zai ba wa mutane sha'awa fiye da WhatsApp ɗin na ainihi, tare da baka damar ɓoye wa ma'abuta amfani da WhatsApp, musamman wasu wayanda baka son su ga wani abu naka ko wani saƙo da ka tura, wanda kuma idan ka tura saƙo ba za ka ga alamar an karanta ba ko an duba status ɗinka ba tare da ka ga wanda ya gani ba. To amma WhatsApp GB kamar da na faɗa mod ne, ma'ana ba asalin WhatsApp ba ne. An ƙirƙire shi ne da wasu codes irin na WhatsApp kawai, amma bai samu amincewa daga ainihin kamfanin WhatsApp ba. Saboda haka ya kamata masu amfani da GB ko son amfani da shi su sani ba na ainihi ba ne, kuma su ƙaurace wannan manhaja. GB WhatsApp wasu ne kawai suka zauna suka ƙirƙire shi ba tare da ya samu lasisi ba, so da sun karya ka'idar ƙirƙirar manhaja da ba da lamuni na amfani da sirrukan jama'a. Shi yasa ba za ka samu manhajar GB WhatsApp a Play Store ko App Store ba kai tsaye. Kuma na tabbata duk wanda yake amfani da GB WhatsApp bai taba ganin wani adireshi na yanar gizo na GB WhatsApp ba, domin babu shi. Ko a Facebook in ka rubuta GB WhatsApp ka ƙara da .com ka yi posting, za su gargaɗe ka ko su yi banin account ɗin kama gaba ɗaya. Mai amfani da GB WhatsApp ya sani duk wasu bayanai da suke cikin wayarsa, wannan manhaja na iya tattarewa. Babu wani sirri a cikin wayarka da ba za su iya makalewa ba, siyarwa ko amfani da shi a duk lokacin da suka ga dama ba. Idan an turo ma da wani saƙo mai ɗauke da virus, GB WhatsApp ba shi da wasu matakan kare ka daga cutarwarsu. Shi kansa GB WhatsApp kamar spyware ne, domin ai kai ma ɗin da kake amfani da GB WhatsApp ɗin kana ganin sirrin wasu ba tare da saninsu ba. To kaga kenan kai ma daga nan zaka san cewa za a iya ganin sirrinka ba tare da saninka ba. Da abin da kake yi da GB WhatsApp tsirara kake. Shi yasa yawanci waɗanda ake musu kutse, wato hacking na WhatsApp, masu amfani da WhatsApp mod ne, irin su GB ɗin nan, ko wani WhatsApp Plus, ko WhatsApp Gold, ko wani FM WhatsApp, ko OG WhatsApp da sauransu. Ko waɗanda ba sa sa wani abu da ake cewa two-step verification ko two-factor authentication. GB WhatsApp idan ya yi expire a wani lokacin, za ka rasa duk bayananka har group da kake ciki, sai ka nema a mai da kai kunna, sannan za a mai da kai ka ci gaba da amfani da su.
saɓanin normal WhatsApp da idan ya expire kawai updating za ka yi komai naka zai dawo. Ga waɗanda suke amfani da wayoyi masu tsaro na security fatin, idan kuka ɗauko manhajar GB WhatsApp a yanar gizo, ku lura wayoyin suna muku gargaɗin cewa wannan app ɗin zai iya cutar da ku, amma ba kowa ne yake damuwa da wannan ba, in dai har buƙatarsa na ganin abubuwan nan za su biya. Saboda haka dai ya kamata a ƙaurace amfani da ire-iren WhatsApp na wa'inda ba su da tsaro kuma wa'inda ba sahihai ba ne irin su GB ɗin nan. Idan ma don wai ɓoye wasu abubuwa kake amfani da GB WhatsApp, to ai normal WhatsApp ɗin ma na ainihi yana da wannan features ɗin ta ɓoye, musamman dai blue stick ɗin nan da idan ka karanta saƙo za a gani, za ka iya cirewa. Misali da ka shiga setting na cikin WhatsApp ɗin, sai ka shiga account, daga nan ka shiga privacy, sai kai turn up read receipt. Shikenan wanda ya turo ma saƙo ko da ka shiga ka karanta, to shi ba zai ga wannan blue stick ɗin ba, kawai zai ga dai saƙo ya je wajen ka amma bai sani ba ka karanta ko baka karanta ba. Idan kuma dan downloading ne na status, akwai apps na status save, ko kuma wasu suna amfani da Xender da sauransu wajen sauke hotuna ko videos. Saboda haka GB WhatsApp kamar yadda nake ta nanatawa mod ne, ba sahihi ba ne, za su iya cutar da kai a kowane lokaci. Kuma idan ainihin WhatsApp suka gano haka, za su yi banin ɗinka ne su dakatar da kai. Shi yasa za ku ga mutane suna ta ƙorafi an dakatar da su a cikin WhatsApp ɗinsu. To wannan dalilin ne yake sa. So saboda haka rigakafi dai ya fi magani. Idan kuma ka je ka afka, to ka ga wannan kai ne ka ja. Idan kuma an yi banin ɗinka ne ba tare da ka yi amfani da waɗannan irin WhatsApp ɗin ba, to za ka iya tura wa su ainihin kamfanin WhatsApp cewa su taimaka su da maka da WhatsApp ɗinka. Ko da ma GB ɗin kake amfani da shi, in ka shiga website ɗinsu na contact WhatsApp, za ka saka lambar wayarka da email da za su nemi ka da kiran wayarka da kuma bayanin da yake na neman afuwa na dokokin da ka karya musu. Shikenan cikin kwanaki 3 za su yi ƙoƙari su ga sun turo maka da feedback kan abin da ka aika musu. Saboda haka jama'a sai a lura. Sunana Abubakar Lecturer kamar yadda na faɗa da fari, kuma kada ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora bidiyo. Kwa iya danna mana like idan bidiyon ya burge ku, haka zalika ku yi sharing domin ragowar mutane su ma su gani. Na gode, sai kuma mun haɗu a lokaci na gaba.